Tsaraba ta musamman mai kunshi da ayyukan da mai girma shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu GCFR ya aiwatar a wannan makon a kokarin sa na saitawa da kyautata goben Najeriya. Ofishin babban mataimaki na musamman ga shugaban kasa akan sha'anin watsa labarai Abdulaziz ne ya shirya tare da gabatar muku da wannan shiri domin sanar da 'yan Najeriya faɗi tashin da mai girma shugaban kasa yake yi a wajen inganta rayuwa da kuma jin daɗin 'yan kasa. A ranar Litinin 8 ga watan Januwari, shugaban kasa Bola Tinubu ya tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, inda ya dakatar da ministan lamuran jinƙai da kawar da fatara Beta Edu bayan an zarge ta da karkata akalar kuɗin gwamnati. Shugaba Tinubu ya ɗauki matakin ne domin tabbatar da ƙudurinsa ɗabbaka tsarin gaskiya da adalci da kuma nagarta a gwamnatinsa, tare da kuma yin hannunka mai sanda ga sauran masu rike da madafun iko domin su shiga taitayinsu. Duka dai a wannan rana ta Litinin, shugaban ƙasa Tinubu ya kore wasu manyan jami'an hukumomin tarayya guda biyu daga mukamansu. Ya ɗauki wannan mataki ne a wani bangare na kyautata da kuma canja fasalin manyan hukumomi a ƙasar nan. Ranar Talata, 9 ga watan Januwari, a wani mataki na rage yawan kuɗin da ake kashewa wajen tafiyar da gwamnati, shugaba Tinubu ya zaftar kaso mai tsoka na adadin mutanen da za su yi kowane jami'in gwamnati rakiya idan zai tafiye-tafiye a ciki da wajen Najeriya. A ƙarƙashin wannan umarni, shugaba Tinubu ya rage girman tawagarsa da ta mataimakin shugaban ƙasa a duk wasu tafiye-tafiye na gida da ƙasashen waje. A bisa wannan umarni, daga yanzu duk wata tafiya da shugaban ƙasa zai yi wajen Najeriya, mutane 20 ne kacal za su take masa baya, sai kuma mutum 25 a tafiye-tafiye na cikin gida. Kazalika matakin ya shafi duk wani jami'in gwamnati.